babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Ya zilla jalali rabbi rahimu sarkinmu wanda ba shi da mata shi yayi ni rabbi shi yayi yoka shi yayi babura da nagarta shi ke zubar ruwa na sama'u sarkinmu wanda ke managata ya rabbana ka kara salati gunna mu da abban binta alai ka sa hadi da sahabbai na bi su dan kwasin rikituta dan malam rogon ka nake yi sa'in da ina haskawa. Babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Ya al'umma ku bi na asano zan wake babura ku ji yanzu wannan gari da ba shi da tamka bai tuttuka a kansa na murzu duk mai nazar ashe dai ya san gara kaɗan da rashi ko wanzu domin hakan na daure niyata zan wallafa na sanyo kwazo domin a san muna da ababen duba wa babura ko yanzu in kun ji ku yi uzur a gare ni dan gona ba abin dubawa. Za mu dan taba tushe da asalin jihar mu Kano ne dan batta da a can aka san mu babura da na hada jone tun zamani na mulkin soja baban gida ya zama sula ne shi ya saka akai jihar nan mai suna da jigawa hakan ne wannan fa zamanin ado ne ado bayar da sarkin Kano ne ko masarauta ba a barin mu a baya babura a dinga tunawa. Babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Wannan ina batu na jiha ne samun lokal gaman duba kafin wannan dama akwai ta babura tushe bai goge ba babura mai dogon zamani tun kan shehu ya zo ya yi karba tun kan ayi jihadin farko ba ma colonial system ba ko asalin suna na garinmu babura shine bai goge ba wanda bisani canjin karni ya zama babura ku dubawa. Ta bawa ake mata take birni a dawa sai ku tunawa shigar ta ake da kyawun niyya sannan an yi fitar dacewa mun shaharar da ake shayin mu da an yi kiran ma'ana dukawa kaji gari na waliyan Allah tutar shehu suka yi dagawa kaf a cikin daular Usmanu babura mun wuce ai tankawa amma na sarki ya cika iko in yayi zance sai a rikewa. Babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Mai bibiyar waɗannan baiti zan so ka san dukan asalin mu Hausa Fulani muka kasance babura Hausa ta zama harshen mu addinin Islama malam wannan shine addinin mu mun rike al'adu na Bahaushe ko a tanan ku an shaidar mu kan sana'a ku noma kiwo har da fatauci ba a barin mu noma shi a tushen jari babura tuntuni mun yi rikewa. Babura mun wuce ai mana gori kan ilimi dangi ku ji wannan min iya boko har islama malam mai a cikin mu suna nan ga marubuta har da mawaka har yan kasuwa su ma nan ga mafarauta har da matuka birnin babura sai ku ji sannan ko a siyasa mun daga tuta ba a barin mu a baya ji wannan min iya jima mun iya saka mun iya wanzanci ku tunawa. Babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Babura muke da mulkin gargajiya ku tashi ku duba mai asali na sarauta malam ba ta kana haye kaucewa gashi muna fahari da garinmu babura birni ba kauye ba muke da taurari a kasar nan ko a dubu ba su samu sa'a ba ga jami'ai masu tsaron mu yan babura ba ai ba su ba babura iko sai lillahi birnin isa muna haskawa.
ne ke muku baiti babura ce ta zamo tushe na waƙar yanzu na sanyo dan ba dan ita ce farko dangina zan tabiyinta da ikon Allah babura kudurwan baiti na yanzu ku bi ni ciki da salama zan gaishe da gwaraza guna fatan kai rijikan mamatan su sun yi abun a faɗi dan kauna dan malam na babura kenan dangi kishi mi rikewa babura ta bawa garin dan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa sarkin gabas abubakarin mu mai tirin mu masoyi babba kaji maza kuma jagoran mu dan ali zaki babbar gayya sarkin gabas fa sarki mamman mai kishin jama'ar babura sarki jibir abun faharin mu gatan kauye har da birane bani barin gwarzan sarkin mu sarki mai ladabai gaza ba kunne shi aka furta mahaifar kaka tarihi mutunawa Sarki Hassan da Sarki Husaini ya'ya gunsa jibir ne babba Sarki Abdullahi Isa yayi sarauta sai mutuna shi ga auta na jibir sarkin mu Sarki Isa da bambanta shi ga doka ji Muhammad Dukko hakim mun babura masoyi dan Ahmad Haji Shehu masoyi dan maja hakim mun babura Sarki Abdullahi du'a'i ya Allahu ya haska kushewa babura ta bawa garin dan Isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa Mustapha turakin gona ya rabbana ya haska makwanci Umar babura ƴaƴan manya koma ministan Ahmadu Bello Dakta dole na Makka du'a ya Habibu Sani na ƴan babura ga dan Isa Muhammadu namu dan Isa mu na babura kenan wanda ake mata take garin dan Isa shine jagoran mu ya Allah ka ji kansa ta'ala dan Isa mu na babura nawa kishin talakan yankinmu dan Mahamud sarki na Fulani magajin Muhammad Rabbu jikanka zan ta du'a'i ba dainawa Alhaji Mustapha Dagun Musa hakim mun babura tuna shi kayi ta manya har da ta yara kai ka zamo mana jagoran mu Alhaji Hadi Mustapha namu nayi du'a'i Rabbu jikanka ya Allah ka jikansu magaje kai rahamar ka ka kara dadawa babura ta bawa garin dan Isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa turakin ringin Alhaji Sani na babura babban jagora ne magajin rafin ringin Alhaji Bako na babura mai kishi ne ga doka na ringin namu Alhaji Mamuda mutuna shi bauren ringin mun ji da taku dan Mahamud Haji Bello masoyi Hajji Habu Isiyaku masoyi dirbin ringin bai kasa ba Allah jikan mamatansu ta'ala sun yi abin a faɗi gun kowa Sarkin gabas abun faharin mu Rabbi ya ja kwana ka rike mu sarkin babura Hadi Yusuf Isa Abdullahi masoyi ga sarkin barin gimuna mu hakim mi kake mai amfani kaji maza kuma ƴaƴan manya sai na ta'ala babbar gayya ga sarki kuma ga hakimi dukka iyaye ne a gare mu Rabbi ya ja kwana ku gane sa ya tara sharrin mai aikawa babura ta bawa garin dan Isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa ga zannan mu na ringin mu namu Hadi Lawan Abdu mai kishi ne Dakta Magaji ina gaida ka dan Mahamud kuwa mai kishi ne ga Badaru gwamna na jigawa sardaunar ringin tsani na kai a tsaya a jiga baitin ku ni na kai kuma ban kasa ba ga matawalla gwani Ibrahim dan Ahmad ku jiga baitin shi dan malam dai babura ni ne wakar yanci ce na biyawa Kabiru Isa na gaida ka dan majalisa ga baitin Lawan Isma'ila mu ka tiya man babura na gaida ka Alhaji Mustapha Ambabu namu kai ma ga baitin ka ina yi kai hidimar waka a garin dan kauna Mustapha Ambabu na gode ma mun da bawa awar maka dole baba magaji ina gode ma kuku kayo hidimar wakar nan gashi ina yi babu gazawa babura
rattabawa garin ɗan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Abubakar gaishe ka nake yi tiya ta babura ga baitin ka gudunmawar da ka bani ta waka ya zama dole na zo na yaba ma. Dan malam rabu na gode ma kai ka nufa wakar da nake yi yarda na yau ta biyinta da kai na gobe a gane salon muryata. Babura dai muku fatan kairi kuma ku yi haka kwa burge ni birnin isa da ya wuce goli rabu ka yarda mu kara cirawa. Babura ta bawa garin ɗan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a birane yan babura muna haskawa. Babura ta bawa garin ɗan isa mai tarihi na daure da yanzu an san mu ko ina a